Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. A darasin mu na yau za mu yi magana akan me biology, shi karan kansa mai biology kunsa. Biology kalma ce wadda aka aro ta daga mutanen Girka, wadda ta kunshi kalmomi guda biyu, wato bios wadda take nufin rayuwa da kuma logos wanda shi kuma yake nufin yin karatu akan wani abu. To idan muka lura muka haɗa wannan kalmomin guda biyu za su ba mu cewa kalmar biology tana nufin karatu akan rayuwa. A wani bangaren kuma kalmar biology tana nufin karatu akan duk wani abu da yake da rai, kamar irin mutum, dabbobi, kifaye da ƙwayoyin halitta wanda ma ba za mu iya ganin su ba. Biology yana da rassoshi da dama wanda suka hada da anatomy wanda ya danganci bangaren yanayi na jikin mutum da dabbobi da tsirrai, zoology wanda ya danganci bangaren dabbobi kawai, botany wanda ya danganci bangaren karatu akan tsirrai, ecology wanda ya danganci karatu akan bangaren mutum, dabbobi da tsirrai da yadda suke mu'amalantar muhallinsu, microbiology wanda ya kunshi bayani akan ƙwayoyin halitta wanda mutum ba zai iya ganin su ba da ido, da dai sauran rassa na biology. Bacin mun gama sanin menene ma'anar biology da amfani da yake da shi a rayuwarmu, abin da ya fi kamata mu sani shine cell a hausance, wato kwayar halitta. Menene cell ko kwayar halitta? Cell wani abu ne mafi kankanta wanda yake da muhimmanci sosai a rayuwar dan adam, ba ma dan adam kadai ba, da duk wani abu da yake da rai. Me yasa aka ce mai mafi amfani, mafi muhimmanci a cikin rayuwa? Saboda yana dauke da siffofin da duk wani abu da rai zai iya yi. Misali cin abinci, girma, haihuwa, motsi da wani guri zuwa wani guri da dai sauran abubuwa. Duka abubuwa masu rai za a iya kasa su kaso biyu dangane da adadin yawan kwayar halittar da suke dauke da shi a jikinsu. Kaso na farko su ne unicellular organisms ko kuma a ce acellular organisms. Daga jin kalmar uni mun san cewa tana nufin abu tilo wanda shi kadai ne. To waɗannan halittun su ne waɗanda suke ɗauke da ƙwayar sel ƙwaya ɗaya a jikinsu, wanda gaba ɗaya shi ne ya haɗa jikinsu gaba ɗaya. Sel ɗin bai wuce guda ɗaya ba, gaba ɗaya ƙwaya ɗaya ne suke da shi. Ire-iren waɗannan halittun su ne kamar irin su amoeba, ƙwayar paramecium, chlamydomonas da dai sauransu. Kaso na biyu a cikin jerin wannan halittu su ne waɗanda suke ɗauke da ƙwayar halitta biyu ko kuma sama da biyu, su ne wato multicellular organisms. Wayannan halittun cells ɗin da yake jikinsu ya fara daga kan biyu zuwa abin da ya fi sama da biyu har zuwa trillions, kamar yadda ake yake a jikin mutum. Mun ce mutum matsakaici yana da cells sama da tiriliyan 10 a jikin shi, waɗanda kowanne suka harhaɗu suka tashi jikin gaba ɗaya. Wannan shine takaitaccen bayani game da abin da ya shafi cell. A tattaunawar mu ta gaban Allah yadda za mu yi cikakken bayani akan cell tare da duk misalai da waɗansu theories da aka yi akan cell. Mun gode.